juya min yata in dai ba ni ba babu wanda ya sai juya ta. An kwamu so mu sannan ka ce ya keɓance mu ko bayan haka ya sheke mu ya binne gawama cikin ƙasa. Babu wani abu da zai same ka tunda ni ma ina. To ai kai kana nan dama. Amma mu za mu fece da zarar ya bamu dama. Ina faɗa maka muna nan mutumin kirki da zo ya sheke shi mu fece ko ba gaba. Ba ni da wata alaƙa da wannan harin da aka kawo. Me ke faruwa? Ai wato jakaratsi ce ta bashe gudu wacce gani. So a gyara mana. Ina ai ba zan so an ganki na yin wannan aikin ba. Shikenan to, kan da ɓata lokaci na ina da sauran ayyuka. Ina fungabalin yake? Yake faruwa ne? Wallahi ko wata kulma gilashi ce ta fashe. Me haka sai ka ci wasu yara? Shikenan, fungaba nan ki shigar da kayan can ciki kin ji? Madam. Tun kusan karfe 2 kuna nan a zaune. Ba za ku je ku ci abinci bane ba wai? Gashi can fara riga an shirya. Kawai ce ko yanzu ba na karya ma. Kamata ka dinga sauraron abin da matarka za ta faɗa maka da bara ju. Kuma ka san abin da take yi ai daidai ne ko ba ka ba. Su waye su din? Wato abokanmu ne daga Hijira ba cika zo. Abokanai na kusa ma kuwa. Kusa. Sai ku je ku ci tare ai. Da kwai ɗan nabi tsakaninka da biyar sami ne to. Ni na shege su. Wanne ne dalilin da yasa yanzu ban koma gida ba? Na jo ne da ma'aikatanka ne saboda kawai na kashe ka. Lokacin da na je ba makami na ba wai dan na sami yayana bane ba. Kai nake so kawai na ga na shege a ranar ka sha. Wato a matakar fasace kake da ramo ko? Maza karɓi wannan. A kawo muku kaza ne? Iya ƙwarai maza a kawo. Me kaje kalla? Mutuwa ita katsam take zuwa. Aure ne ake samun lokaci. Kai man sama ne? Menene? Kin ga kawai zuba masa, kin sun kunya ce da shi. Gaskiya bai daɗi. Kuma na fashe ɗani ne. Matar shi ce kawai mutuniyar kirki. Hata wayancan tsofaffin. Kai ma kada ka ce wani abu. Saboda akwai sauran cokula kan teburin. Ya kai baka cin abincin? Ta yaya zan ci abinci bayan an sheke na kusa da ni eh? Sai gana da yake neman sauka shi isa na ɗan dakata. Kai ma an ƙara ma? Gaskiya yunwa kake ji, ai suka tambaye ni in ƙara ma. Idan kika juya masa duka tsokokin mu me zaki ba mu? Ɗaya kawai. Ta yaya ma za mutum iya cin abinci waya kusa da gawa eh? To ai ba ne za ka faɗa wannan ba shi za ka faɗa wa.
mutumin da ya kasance matacce ma wai an zuba masa abinci. To me ta kawo masa ne ta kawo abin da aka faɗa mata man. Wannan ma ilimi ne ba tare da kowa ya gani ba, an faɗa abubuwa da dama. To ka faɗa abubuwa masu kyau. Ba komai. Da kanta ba da san bai fara wannan lokacin ba. Yana ina ne? Ya ji ya ƙoshi ne shi yasa ya tafi. Na kusa da shi kuma fa. Miya ce ta bari akan kujera. Da tsoron cewa za ki gani ki masifa shi yasa ya tafi ya je wanki. Yawa, na tabbata komai lafiya ya aka yi? Kai! Shi kanshi abincin fa wani lokacin hatsari yake komawa. Yanzu gashi muna ji muna gani ya zame mana abin tsoro da ji da gani kuma. Ya kai Lakshmi. Tukunyar ruwa zan dauka. To dakata ina zuwa minti da kai mi gomin nan. Me na zuwa da kanki kuma? Ai da na zo na ka da kaina. Ka shige shi cikin sauki kuma sannan kana boye shi a razane. Wai me zai faru ne to idan na ga wa uwa? Rabuwa da ni kawai za ta yi. A ranar ɗaurin aurenmu, maƙiya suka farmaki babanka ya mutu. Rigar amarya ta cika falle jini. Ka san me yayi ka ta faɗa min wannan ranar? In dai kana so na je gidanka ka wanke jinin nan da ruwa. In na sake ganin jini a jikinka, mun rabu. Shi yasa nake wankewa ba tare da sanin ta ba. Kai, ba zan yi rabuwa da ita ba. Haka ma maƙiyana. Yarona, ka ceci rayuwata yau. Bayan cin abinci tare da mu ba zan cika tafi ba. Me kake bukata? Yalla bai ba na bukatar komai. Ka bani takardun wannan wajen kawai shikenan. Bishi. Zan baka. Ka gani ko? Ka tambaya kan sati 4, wai kana so ga inda zai gama da shi ne? Kai, akan me ka zauna kuma to? Kana tsoron mu tambayi saraki ne? To ai mu ba irin ku bane ba. Idan kuka nemo ruwan wanke kafafu ma kawai ina tunanin ya isa. Ka ceci rayuwata na zaman kwana 2 da kai a gidana. Da za ka zauna da ni na rabada, nan zama kamar zaki mai manyan faratuna. Me a cikin wasu takardu ma? Ina da wata gamma kuma za ta dawo ne daga makaranta. Idan ka yadda aka yi maka bai ko da ita, zan baka filin a matsayin sadaki. Ka watsa masa su a fuska. Wai kana tunanin zan wanke ne shi kuma ya manta bai wanke ba? Wai me kenan? Ƙafafu. Sirki na ka san fa ina son balli. Kowa zai iya fada soyayya in ya ga yarinya. Amma ka fada man duk ranar da ka ga wuka baka yi gumi ba, sai na yi tunani a kai. Ayyala. Takalmi na kansa ya gaji. Shi ya saka cinin shi to, Kwarai kuwa fara. Oyo kaddara ta. Ni da ni ne za a yi baiko amma kuma wani ne can zai aure ta. Yarinyar da akwai wanda take so amma kuma da ni ne za a yi baiko. To idan na yadda aka yi wannan baikon ita kuma yarinyar da nake so ya za a yi da ita faram. Ka fara shirin na sadaka ta kare a hannu. Kamata ya ce kura ɗaya ne ka samu sumbata ko yin lamai. Yawa, tuwo nan. Na wani? Na balli ne. A daren yau za mu je bikin wata amarya. Ban sani ba ko tana da sarin da za ta saka. Ki kai mata wannan ta saka. To me take nufi? Tana son ɗan uwanta ba tare da wani abu ba? Ga dukkan alamu, kaso 50 gare ta na kyawun da nake da shi.
ya aka in kawo miki? Me sunanki? Samira. Daga ina? Hyderabad. Daga nan kika zo? Muka zo kuma. Aka dai kawo mu. Dan buɗe min sarin mu gani. Ki buɗe min na gani. To ya ɗan kyau. Bara na je na yi wanka. Ki maza ki goge min shi. Da a ce ma zai kama da na ƙona shi kawai. Ki haƙuri. Ya ƙone. Ba ni lace. Shoelace. Kin ga haka ya ma fita ko? Kai, da Allah can. Sai ka ce wasu yara an haɗa masa alewa. A, jeki. Yawa, kai ma jeki ko? Yawa. Ta yaga kika san cewa yana son alewa? Barka. Gwani ne kai? Ina nufin ma'aikaci. Me yasa dan uwana yake son ka? Ni kuma ko kaɗan bana son auren ka. Zan auri kawuna. Idan kika gaya wa yayanki haka ni kuma kin ga zai bani na tafi gida. Akan me zan faɗa mai? Idan muke faɗa mai ba zai daura mana aure da ke fa. In ne aure zan zauna da kai ne? Sati ɗaya da auren mu zan zuba maka guba ka cika mutu. Kukan kwanaki kaɗan zan yi. Abin zai yi mutukar burge ni. Zuciyar ɗan uwana za ta sauko zai tambaye ni me nake so. Zan tambaye shi akan kawuna. Ina tunanin wacce yarinya atisayen motsa jiki take yi. Abubuwan nata dai sun fara yawa. Ba stretch ake cewa ba, stress. Ita ta san akan me nake magana saboda ita din ta kasance budurwata kuma ina matuƙar santa. To amma da Allah da zaki iya gaya mata cewa ke ma baki son auren kawai. Idan kika ki kuma za ta iya shikewa. Zaka sha alewa ne? పేపరు చేతబట్టి తోచిందల్లా రాయబట్టి నారా తిట్ట తగలెట్టాడా బ్రహ్మ నట్టింట్లో నన్ను నుంచోబెట్టి నా కలలన్నీ పడుకోబెట్టి ఈడికి బావని చేసేస్తారా కర్మ అరే తెల్లాలుంగి పైకే గట్టి తొడలు మొత్తం బయటే పెట్టి తంబి అంటూ తొక్కేస్తారా జన్మ కూట్లో హల్వా నోట్లో పెట్టి సూట్లు గుట్లు నక్కుని పెట్టి అంట్లు గట్ర తోమిస్తారా అమ్మ ఎంకమ్మ జల్దీ జారుకో జారుకో జారుకోవాలే ఇంకో ఊరుకో పారుకో పారిపోవాలే జారుకో జారుకోవాలే ఇంకో ఊరుకో పారుకో పారిపోవాలే
ఫ్లేవర్ లిప్స్టిక్ ఉంది గ్రానైట్ ఫీచర్ నాలో ఉంది టైఫాయిడ్ లా టార్చర్ చేస్తారా అరే వర్ణించారే కబులు వాళ్ళు ఆడాళ్ళంటే పూలు పళ్ళు వీళ్ళని చూస్తే రాతలు మార్చేస్తారా అరచేతుల్లో గోరింటాకు అరిటాకుల్లో కరివేపాకు అయిపోయాక అవతల పారేస్తారా అరే ఒకళ్ళ కంట్లో వాటర్ ట్యాంకు ఒకళ్ళ కంట్లో పెట్రోల్ బంకు ముంచేస్తారో పేల్చేస్తారో లైఫ్ డేంజర్ జల్దీ జారుకో జారుకో జారుకోవాలే ఇంకో ఊరుకో పారుకో పారిపోవాలే జల్దీ జారుకో జారుకో జారుకోవాలే ఇంకో ఊరుకో పారుకో పారిపోవాలే బ్లెండర్ లా నీ పెండే తీస్తా గ్రైండర్ లా నేను పచ్చడి చేస్తా వాషింగ్ మషిన్ ఒత్తి కారేస్తారా సెల్ఫిష్ కే సెల్ఫీవే నువ్వు సైకోకే ఐకాన్వే నువ్వు సైక్లోన్కి సూటప్పవు సిగ్గు చీరా గుండెలు తీసే గుండాలైనా జెండా మార్చే రౌడీలైనా ఎవరు నీలా మనసే మార్చరులేరా అయ్యో మెరిసే మల్లెల రాసో పక్క మానవ బాంబుకి చూపో పక్క బతుకే బస్ స్టాండ్ అయిపోయింది లేరాదే కోరా జల్దీ జారుకో జారుకో జారుకోవాలే ఇంకో ఊరుకో పారుకో పారిపోవాలే జల్దీ జారుకో జారుకో జారుకోవాలే ఇంకో ఊరుకో పారుకో పారిపోవాలే Shekara biyu yana zaune a gidan shi domin ya dau fansa. Ba abin da ya fito da shi daga gidan sai gawar shi da aka turo mana nan gudu. Wannan abin bakin ciki ne. Kuma yana ci abinci ya kashe shi. Gide na kuka gije. Ya riga ya mutu ba zai taba dawowa ba. Ina so a kamun kan da Barat. Ya kashe yan wanka guda uku. Za ka kashe shi ko kuma mene? Kai, ko wannan kwaran ya je ya sha kofi maza. Ku zo mana, ku je mana na ce. Ka ji haushi ne akan abin da na faɗa. Sabuwar shawara ma na samu. Kin ce me yasa za su kashe shi yana cin abinci? Ba za su haɗa wata walima ba? Ta baikon ƙanwasa? A wannan ranar da za su shirya cin abinci sai na sheke shi. Irin kisan da yawa ɗan uwana. Kafin masa ta shiga bakinsa, wuƙaƙe sun fata-fata da jikinsa. Yau ranar sa'a ce. Saboda haka a yau ne za a yanke ranar baikonka da kai da ƙanwata. Yau ne muke shagali na taron biki. Kowa ya zo. Shagali yau za mu gudanar. Yayi sanalla zauna. Zauna mana. Mai sai ka rana masiriran da rana mana kan Kaga ba wannan za karanta ba. Kawai ka fara mana ranar da sai. 20 ga watan 6 2015. Lokacin ba lokacin. Da karfe 12 da minti 1. To shikenan. Za a yi maka baiko da kanwata. Miko. Yawa. Yawa to ku ci gaba da rera wakar. Kishi gobe da ki tugu ne da gale na rage. Kai! Wannan abu yayi matukar yi fa. Cikin kankanin lokaci kana neman canzawa gashi. Ni na rasa ma da me zan kira shi. Shin laifinka ne ko kuma dai tsarinka? Sa ranar auren ko 20 ga wata ne. Sannan kuma lokacin da zaka biya na bashi na shi ma haka. Zaka rasa komai naka da safe.
za ka rabu da yata sannan kai kuma za a aura maka yarinyar da kai kanka ba san ta kake ba. Za ka ba da takardun filaye na. Ko kun sani cewa daga wannan lokaci ba wa mutum mara sa'a kamar ka idan ana neman adireshin rashin sa'a to ba kai tsaye sunanka kawai ga dinga faɗa. Faɗa ma wani abu? Damusa ce ta kwanta. Sai ta yi kamar tana bacci. To sai kake ganin tana jin yunwa za ta je ta ci ganye ne? Kuma sai ya kasance cewar ta san cewa wani zomo zai zo ya wuce ta kusa da ita. Dole Damusa nan za ta jira shi ya zo ta kama shi sannan ta kashe shi ta cinye shi. Menene ka fahimta a wannan labarin? Ƙaryar Damusa dai kenan. Ba haka bane. Kamar yadda wannan Damusa ta ɗauki banzan saitin cewa za ta kama shi kuma haka zai ta zille mata. Haba! Idan ka sake kai magana sai na gutsine maka wani wajen. Kaga ka je ka samu ka kama wani wajen bawon da zamu shagalin bikin yakka da ni domin dole ne da kanka zaka daura mana wuri. Kana tunanin zai fada kan gwiwowinsa ne ya durƙusa sannan ya dauko waidan takardu ya mika maka sannan ya ce ba na bukatar ka aure uwata ka aure yarinyar da kake so sannan kuma kai duk wani abu da kake bukata ka gane? Makircin yayi ba? Shikenan zan yi. To wai ganin hoton ka tai komai ta zabe ka matsayin wanda za ta aura ma wannan yarinya ne shawara wai me yasa ba za ka faɗa da Brad da kanka ba? To ai kai ma za ka iya zuwa. Ya magana takardunka? Ba zai bayar ba kuma mu ba za mu karba ba. Sai ne ga baki da kofofin arfa suke fa. Ba ma bukatar mu kullun da zamu bude kofa. Kama shi kanshi barawon shi kadai wannan ma ya isa. Wayin tambaye ka ya naga kowa sai wani famun wannan yake. Dole muna bukatar wani shashashacen gefe. Kowa ina zamu nemo shi? A ina zamu samu barawon? Hello? Auren Ballis, a rana ta gaba da gobe, turo min hoto a wayata ni kuma zan tawo a jirgin sama. Za ka sha kofi? Ina bukatar na fece ne. To ina kenan? Inda ya kamata mana. Da Allah ka dakata. Kibiyar da tabbatar da dokin da ya bace ba sa taba dawowa ba. Ayyo, ka ji ka ga abin da ya faru. Kai na san ado. Ya kai? Auren Balli zai. Na manta fa inda nake fa yanzu. To ita kuma ta ya zan ji da ita? Ina takalmin ka? Kashin sana ta kashi yasa na cire sa na jefar. Ka tafi da shirt, amma kuma ya naga ka dawo da t-shirt. Dan na fita da shirt na dawo da t-shirt na yi kuskure? Aikin manza wai ita ce dole ta gano mutum. Kin san zan iya rabuwa da ke ba. Mr. Bera Fande, ni ne koda ka san ni, shi kuma kudubi na san shi. Da Brad san baya da alaki a mutuwar dan wanka. Wanda zai aure kan wasa ne shege shi. Matakar shi ka ita ce abin da kake sanyi, shege shi kawai. Amma za mu shege shi ai sai mun shiga gidanku. Waye yana ka? Ba ga cewa zuwa maka mi magana da kai ba? Kai ma sai ka zo ai. Ta yaya mutane za su iya shiga gidan da Brad? Gobe ne za san gaba baiko, yau kuma za a yi shagali da dare. Gaba da yara ba gidan da barasa za cika ta. Kawai ka turo mutanenka, ni zan shigar da su. Sai ku shege shi sanda yake bacci. Ba wai daga bacci nake nufi ba. Ta yaya za ka gane mutane na to? Sai ka ce musu sarata ya jamara ta yi. Duk kuma wanda ya buƙaci ganin ka, kada ka zo kai kadai kama ka zo gurin budurwarka, shege ka za su. Je ka kawai. Akan me yasa ka ba shi shawara mara amfani Kai me shawara ka to akai? Kawai abin da zai fi abin da ya kamata. Mu je kawai. Subbalakshmi, ya kai? Yawwa ga wannan. Kana shirya wa shagalin yau ne? Ina, ni da kwata-kwata ma bana so. Faram, bai samun turaren mana faram, kuma zaka samu mai kamshi. Kwata-kwata tun sanna na ga yarinyar na ji bata mun ba. Ta sa sari cikin ta bude, ta baya kuma ta daure bayan ta da igiyar takalmi. Faram, ka shafa min abin tsaye da gashi mana. Gaba yadda gashi na yawan tarwatse. Yi kasa sai ka ci wani mashayi, ka san ba za zuwa dauki hotuna. Idan ban yi kyau baya ban maje da dangane ba. Idan da baka amince ba, ta hakan za ta faru. Ba kamar haka ba. Me kai mata ne? Ta za ka tambaye shi kuma ya baka amsa. Kai uban me kuka yi mata fari? Duk wani abu da mahaifinka ya aikata, kai ma shi kake kokarin yi. Me ya abin da baban na sai? Ba mahaifin wannan ba mahaifin wannan. Mutuwa ya bayan ya karɓi bashi. Ai zai je da komi. Zai sai da komi ai bayan ya yi asarar miliyan 300,000. Miliyan 300,000? Kuna da kawo da ya kasance uban da ba ne da za a haru wannan kuɗaɗen? Allah sarki ba mu san hali nawa ya watsu a kan titi zuwa yanzu ba.
Ya gaji to bayan rasa gidaje da filaye. Shashashan banza. Gaskiya na san kaji ba daɗi da jin wannan mazga. Maganar gaskiya. Sauƙin rai na samu bayan na biya bashin. Sauƙin rai? Na ji gaba ɗaya nauyi ya ba kaina. Haba! Da na gane cewa kuɗi bai da haɗi da farin ciki, sai na yi mamaki. Har da kuma su mamaki? Sai na ji, aikata irin wannan abun zai sa mu zama mutane na gari. Za ka je kamar ka sake maimaitawa, amma kuma baka jawo shi ba. Kuma zan tabbatar da abin da na yi daidai ne. Tabbatarwa kuma? Tabbatar to. Kai! Ya isa! Yaushe ka ji cewa ya isa? San da ka samu sauƙin rai mana. Na tabbatar da abu na farko ko? Kwarai ma kuwa, me kake jiki? San da na! Wayo! Mama! Ya kare da basgasa haka mana, ka je ya mutuwa. Da na dakata, da dukanka ka samu sassauci ko? Abu na biyu da nake nan, za ka ɗan ji sauƙi. To me abun mamakin? Wannan shine abu na uku, ka yi mamaki. Zan gwada maka yadda abin yake a zahirance. To ai ka gaya masa a zahirance, akan me za ka dinga gwada abin kakan kuma to? Kai! Wannan shi ake kira da bazata. Mutumin da bai san komai akan bai kamata a ce mai da tambaya ba. Gaba ɗaya da gaba da sai na ji na yalda. To amma baka daina jin kamar kai koyaushe akan daidai kake. Kai kuma ina za shi? Wayo Allah! Wanne ka fi so? Wannan mana, ka ajiye wannan, ka dake da wannan. Wannan nake bukata, da shi za ka yi taimar. Gaskiya ya bada shawara mai kyau. To ina da wani gwaji na canja abin da kake ji akan mahaifina. Kai ka gwada shi a kansa. Saka da uwar mai wannan. Kawai paper. Idan kana bukatar wani abu, idan kana so mazga ka dan ka sa hannu, idan kana son karama ma ka sa hannu. Wasan kwaikwayo za ka yi da ni. Sai na bada sarki na gaba da ya shege. Ka zo ka ji. Wannan fa ba lokacin wannan magana ba ce. Mu sa su a cikin ɗaki, tabbas su za su kula da su. Warai, sai na shege. Tabi. Kai ku dakata su waye ku. Bakin waye koyi. Mutanenmu ne. Maza an ce wasu ciki. Ko ban waye ya ce ku sai wannan abu ma ho. Ba komi da yayi kyau. Mutuwa zan yi kawai. Me kake bukata yanzu? Zan sheke shi. Masoya, abin tausayi. Ransa matakar bace yake. To yi kenan. Kai baka girmama soyayya ne? Suna fushi kai kuma kana jin kamar kai dariya? A maimakon zama da bacin rai me yasa ba su gudu ba? Ai kafin mu fita daga ƙauyen nan yaya kashe mu. Idan kuma muka tsallake, makiya ma sheke mu za su yi. Idan makiya suka zo za su farmaki ango, mutanen ki kuma za su yi kokarin bashi kariya. Hankalin kowa zai bar jikinsa. Za ku iya guduwa? Faram zai zo a shirye da mota da karfe 6 na safe, sai ku haɗu ku gudu. Bira Sami zai zo da mutanensa za su shigo gidan nan su farmake mu da karfe 6:30. Zuwa karfe 7 na safe ni da yayanki mun gama tambadar da su. Zuwa karfe 8 na safe yayanki zai farmaki Bira Sami a ƙauyen shi. Da karfe 9 'yan sanda za su zo sai ku gudu. A yayin da na zauna na shirya shirin datse wannan baiko bayan na yi tunani gefe ɗaya ashe ubangiji akwai abin da ya shirya. Mutanen Bira Sami suka yi kuskuren kama kanin matar shi a matsayin ango. Ma'ana a matsayin ni ne kenan suka zo za su shege. Kai ne da angon nan? To kuma gudun me kake yi? Idan ya aure ta shi ne zai zama sarkinsa. Mu shege shi kawai babu abin da ya dame mu. Dole mu shege shi yanzu.
waye ba ku hanyar ku shigo gidan nan? Waye ba ku hanyar ku shigo gidan nan? Waye? Na ce waye? Danwa, ba shi ne ya aikata hakan ba. Kai hakuri ka kyale shi lokaci ɗaya na ƙarshe. Me abun da kuke jira? Ku je ku shege min shi wannan. Kai! Wayo! Mamata! Wayo! Kai, ku cinna gurin wuta. Wayo danwa, ka kyale shi kada ka kona masa gurin danwa, ka taimaka ka kyale su. Ke, ki jira idan ya zama toka tukunna sai ki ɗauka. Ki shaba a goshinki. Ka tsaya ka saurare ni danwa. Ka matsa daga nan baka san me aikata ba. Shi ne nan ya bude wa magiyana ko ba suka shigo gidana. Idan ma da a ce bai bude ba, wani zai fasa katanga gidan ne ya shigo. Kanwarka ba ta buƙatar baikona da ita. Ni ma san ba na santa. Duka mu biyun ba ma san wannan auren. Kanwarka tana tsoron ta faɗa maka cewa ba ta so. Ni kuma ba zan iya ba saboda ina buƙatar taimakonka. Shi yasa domin dakatar da wannan baiko na shirye shigo cikin wannan gidan. Maradi na san ka bani takardun nan na cika alƙawarin da dauka, shi yasa ka ji na yi shiru. Amma yayin da ka dauki fetiri zaka kona wani, sai na ji ba zan iya shiru ba. Taho mu gama da wannan. Na tsawon shekara 20 na ɓoye shedanci na saboda kada matata ta gani. Kai kuma yau magutso shi kake yi don ka gani. So kake yi kaga yadda zaki zai fasa madaurinsa. Na yi maka alƙawari zan baka takardu da ƙanwata. Yanzu kuma mutuwa zan baka. Da kwai tambayoyi biyu da mu yan adam muke yi. Yaushe aka haife mu, yaushe za mu mutu. Babu wanda yake so ya san amsa ta biyu. Amma sai gaci ni na neme ta da kaina. Irgata kuma ta fara daga 10 zuwa 1. Ni kadai ne. Hanya bi kawai gare ni. Mutum 3 kuma na bi na bashin tambaya. Alƙawarin da na ɗauka sati 4 da suka wuce. Ƙauye mai mutum 5,000 da kuma dakaru 600 masu ba mutum tsaro. Da yarinyar da take shirye da aure na. Fili mai girman kafa 8,000. Waɗannan alƙawura gaba ɗayan su minti 9 ya rage mun na bada cikakkiyar amsar su. Tsakanina da Debraj mita 10 ne kawai. A ba komi kwantar da hankalinki. Sabon mota ce ai. Me yasa ba za ki dinga yin tuki a hankali ba yarinya? Bamba ce suka haɗu da bamba. Ja ta baya tukunna. To yalla bai to. A ke matsa kawai matsa. Yawa to, ja ta baya. Baya za ka ja ta baya. Ke! Matsa na ganin! Lakshmi, maza ki shiga mota, maza, ke shiga mota mana, maza, za ba su gara so, maza ku shiga mota, maza. Ina matata. Tana lafiya kawo. Amma kai laifina ne. Zan sa a kamo ta asibiti. Sai mu je babban asibitin can nayi. Kafin wani akwai aikin da nake sani yana. Ko ma menene dai kawai ka faɗa musu. Na saida. Wani fili ne ga abokina. Amma wani kuma ya kwace filin. Kuma wanda ya kwace din a nan garin yake da zama. Ina so ne magana da shi. Ya bani filin nan. Bai sani ba zai iya sai da shi a haka. Cuta ce idan na san da haka kuma na dauki filin na sai masa. Idan bayan na sai masa na san da hakan kuskure kenan. Ba zan taɓa bari abokina asarar kudade ba.
Zola na son magana da shi. Wai zai kula da kai? Kawai ka faɗi sunansa. Dan uwana na tabbata zai kula da komai. Yalla bai, su suka yi tsarin nan. Ga can ta can, sun jigata ne? Ito sun dai dan ji ciwo. In sanda suna so za su yi muku tambayoyi. Ku so mu je. Mu je ko? Mahaifinka ya mutu saboda kuskure na ne. Ya mutu ne domin taimako na. Duk rayuwar da nake yi a yanzu, mahaifinka ne wanda ya bani ita. Babu abin da zan iya saka muku da shi. A dan uwa, ka kyale shi kawai. Da ya bara ju, idan har ka dau makami to shi za kai. Ajiye makaminka kafa sabon tarihi ne. Mahaifinka ya kasance gaggarfan mutum ne, zai iya ba da rayuwarsa domin ya ga ya ceci rayuwar wani ɗan adam. Amma ni na ɗauki wuka, abu ɗaya na sani na shege mutane ɗaruruwa. Kwata-kwata ni ban san ta yaya ake ceton rayuwar 'yan adam ba, kamar mahaifinka. Don bada wa duniya babanka mutumin kirki ne, kasancewa yawa ta rayu bai wadatar ba. Wannan farin cikin na gidana bai isa ba, ƙaruwar yawan halin gidan nan bai isa ba. Amma in dai wannan za su tabbatar maka. Ka karɓa. Ba wai mutuntawa ta wuce wannan, haƙƙinka ne. Ba kuma wai kirki na bane, girman mahaifinka ne. Watanni guda 12, lokuta sati 4. Akan wannan kawai na shiga cikin rayuwar 'yata, sannan matata na bata ta zauna a wani gida. Mahaifinka ya mutu ne akan irin tsarin da nake, mutum kamar ni. Me yasa kake kuka sai ka ce wani yaro? Ka gani ko? Tsawon shekara 15 kenan matata ba ta magana da ni sai yanzu. Yanzu ta yi mun magana. Wannan ma duk daga mahaifinka ne, haihuwar da mahaifinka ya yi. Baba, sanadiyarka ne wannan rayuwar da nake ji yau. Kamar yadda ka ba da rayuwarka akan waccan yarinya, ka sa mutumin da ya tsane ka akan kuɗaɗe yau ya so ka, sannan kuma ka haɗa ni da yarinyar da nake so, sannan ka sa na yadda da abu ɗaya, ka shuka alkhairi ka girba alkhairi. Kai, me
yasa kore daga cikin yara na ba sa dogon kira na? Kuskure suka yi ba hankali suka je goma cewa bai. Shi ne aka subarbare su, aka hanta ya sa kwakiya. Kai, an shege su ne? Na ce an shege su ne? Shegewa kuma to ba ne wanda yake motsi. Kaga shi kenan ma ba sai mun biya kowa ba. Ga ni nan zuwa, ba zan taɓa mutuwa ba sai na ga kan da ba a tsinke. Kai, da Allah ka tuki hankali mana. Sha. Yau nan sai da baya mutu a hannuna. Halo? Shi yasa aka ce idan kana tuke kada ka dinga daga waya. Kai dakata malam. Kai yaro na zo nan. Yalla bai, ta yaya kai ka zo nan kuma? Wani abu ne fa yalla bai? Ka tuna cewa kudubi ya taba ce min kun ba da gidaje da jujuyoyi masu amfani ko rike wasu hannun jari? Yau gashi nan daraja hannun jari ta koma karo 10. Me? Broker ne ya kira ni ya faɗa min. Daga yanzu baka buƙatar taimako. Daga yanzu ka zama mai kuɗi, waɗannan gidajen da kuka rasa nan da wannan lokaci kaɗan za su zama mallakin ku. A haka ikon Allah yake, na so in faɗa ma a waya. To amma sai na jin na so na ga in na faɗa ma yaya za ka yi tukunna. Gaskiya na gani. Kai yaro na. Ya guri sanu. Dan sauƙaƙa wahala ta zuwa dama shine ka canja takardu marasa amfani zuwa manya-manyan kuɗaɗe baba. Wannan ne labari na. Kowanne labari yana da jaruminsa. Iya tsananin da jarumin ya fuskanta, girman yadda jarumtarsa ta bayyana. Idan har za a ce tsakanin yarinya ya shekara 20 da kuma mutum mai irin shekarunka, mutuwa ta fuskance ku ba da taka rayuwar don wacan ta rayu. To wane ne a duniya zai kasance irin ka baba? Tabbas ni a cikin labari na kai ne jarumi baba. Kai ne jarumi. Nagode.